qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. ta yaya zan biya baitina a batun babu sani kaina darajar aliyu maulana baitin ba za ya gagara ba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. kuban aran allo kalami yayo rubutu a hatimi ku yi muni don nurul harami ba dan mauradina ba. Salam ala ummul shurafa azima Fatimatu arfa kilafan umma na barzufa da inar da ta sani gaba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Ya murratu aina rasulillah dan kwali gaban rawani hula rijalu gare ki suke maula Fatima Zahra diyar baba. Ya Imam Ali ya Imam Ali alifan farko Imam Ali da ana aiki da hankali ba za a yi zaben sakifa ba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Adalci sai ya san multawa mai mulki ba da san kan shi ba ba kowa ne yake san shi ba sai mai cika sharɗin shugaba. Labbaika Husaini dan Fadima Imamu bara aka girmama zalunci kai kawa gardama kaskanci ba ka ɗauke shi ba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Imam Ali Zainul Abidin dan Allah kai yi min tanadi kafin umarce zan murshidi dan alfarmar Aba Zainaba. Muhammadu Baqil ulumi kai ne na biyar cikin imami sunanka kawai kwakwal mukami mukamin ba irin nasu ba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Imamul Jafar Sadiki gonarka na zobarar arziki ina ta gurin uban maliki ruwa ba za ya shanye ni ba. Musal Kazim ina gaida kai na Allah sai da kai za a kai gare ka nake ta kaskas da kai wuta ba za ta lashe ni ba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Aliyar dajinin sayyida jinin almaganin a'ada ne bunku yakan zama shuhada ba zai mutuwa ta niƙa su ba. Jawadul a'immatid dahira ku Allah yayi wa kausara ya ba ku rasul ga kubura ga Fatima ga Ali uba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Ali Hadi shugaba wasu da yawa ba sun san ka ba mutum ya mace ba da san ka ba akwai rayuwa cikin fargaba. Ya Maulana Hassan Askari kaban ilimin tike nazari in gagara ko cikin ayari fagen bege in zarce gaba. qudbaniyatul uzama a'immat da rasulullah. Saibul asar kai muke jira jirgin Nuhu mai kai mu gangara Mahadi zuhuri muke jira ka bayyana mi ma marhaba.
sidi mawaƙin ku ne, mai naci a cikin son ku ne, sannan ɗa ne gurin ɗan ku sidi Sha'aibu da ke shige mun gaba. Qutbaniyatul uzama a'immatu da Rasulallah. Qutbaniyatul uzama a'immatu da Rasulallah. Qutbaniyatul uzama a'immatu da Rasulallah.